manufar zuwa mu wajen wanga taro muna goyon bayan soji 1000%, saboda ɗiyanmu da jikokinmu mun gaji da mulkin handama da babakere. Ga ɗiyanmu nan sun yi karatu ba inda za su, ga jikokinmu nan sun yi karatu sai wasu 'yan tsiraru da su da ɗiyansu da matayensu su kaɗai kamar su kaɗai ke da Nijar ke. Ranar murnan mu ne mu matan soji da ɗiyanmu da matanmu da kwanmu da kwarkwatanmu. Abin da ya sa muka hito za mu yi magana a cikin garin Maraɗin ga a ƙasar Nijar duka. Muna kishin ɗiyanmu. An kashe mana ɗiya, an kashe mana ƙannu, an kashe mana jikoki. Ba mu taɓa gani inda aka hito ba aka zo aka mana ta'aziyya ko da a cikin tele ba a gaya mana ba a mana ta'aziyya a radiyo ba. Kenan yau mu mun yi goyon baya mun yi gudunmawa wanga mulkin da mazan mu suka ɗauka soja Allah ya rika mana. Wannan abu daga Allah ne, mu ba daga gare mu bane, ba daga kowa ba. Saboda haka muna roƙon Allah kuma muna roƙon jama'a da duk abin da ya samu a kai shi wurin Allah. A roƙi Allah, Allah kawo sauƙi, a roƙi Allah kuma Allah zamanar da mu lahiya. Kuma wannan al'amari muna so kowa ya yi kishin ƙasa kuma ya yi goyon baya akan bisa kan wannan jagoranci da Allah ya ba. Saboda haka muna roƙon jama'a duk abin da za a yi cikin kwanciyar hankali. Wannan mulkin soji da suka kama mun yi taimake su. Kuma lalle mun shaɗi wannan abu kwarai. Muna ga Allah muna ga sojin Nijar. Ta'addanci da shigantaka ta ƙare. A zo a ɗebi garinmu a yi tuwo kuma a yammu an zo ƙarshe. Ubangiji Allah ba abin da mu sai godiya. Muna ga Allah muna ga sojin Nijar. Matan soji kada su isa sojin Nijeriya. Hito da muka yi na mu nuna goyon bayanmu ga sojawa waɗanda da ikon Allah suka samu suka yi wannan juyin mulki wanda da jimawa in ka bincike 'yan kasa za ka ji da jimawa ana bukatan a samu canji. A samu canji, a samu cigaba cikin kasanmu ta Nijar. Wannan tsaron da wannan tashin hankali da ya zo ko ina, musamman mu region in Maradi, za ku lura nan wajajen Madarunfa, duk wanda ke suivre information zai ji ko a ce an kai ma wani kauye hari ko a ce an halbi wasu, nan likita suna shaida. Sojoji sun zo masu kishin kasa sun gane da cewa ana mana bita da kulli, ana mana mulkin danniya, ana mana shegantaka, ana gwada mana muguwa ta tsaya mana cikin kasar mu, ana cinye dukiyar kasar mu, ana bara mana kura, ana bar mu da kura da cin junan mu. To yau Allah ya kawo lokaci da 'yan kasa ya kamata mu tashi haikan tsaye mu gani yau wannan sojojin da suke nan mun kawo ba su goyon baya nagari yanda za su fidda kasar mu daga cikin kangi. Yau in kuka lura yau sai da yawo ba ta kungiya bace ta zo a gani. Muna tuna tsoho Tanja ya taba gaya mana ce kungiyar na ta sai da yawo ba kungiya bace ta zo a ce wannan tunda ta ga mace ta zama kamar wata kungiya ta zo a sha shayi, tunda yau ya ce babu hanya guda wadda sai da yawo ta